Hajiya! Hajiya! Allah dan Allah Hajiya. Neman taimako ne. Dan girman Allah Hajiya ki taimaka mu. Menene da me zan taimake ka? Yo ni yanzu Hajiya me ma bana neman taimako a kansa. Dan girman Allah ki taimaka mu. Hajiya ko ki taimaka mu. Ko in fara kwace. Ka fara ko baka fara ba? A yanzu dai ban fara ba. Amma Hajiya muddin baki taimake ni ba. To fa ta kanki zan fara. Dan ta bature yace everything can happen. Allah sarki. Ba za ka fara ba insha Allah. Madalla taimake ni to. Taimaka mu. Sha Allah ba zan fara ba. Amma muddin baki bani ba. Alƙur'ani na tanka na kuma. Yo Allah an yi rashin sa a jakartawa ba canji na duba ba da canji a jakar sai dai kai hakuri. Hajiya ni fa ko me ne ki taimaka min ke ni fa an babu komai ma ina karɓar transfer. Wallahi ina karɓar transfer idan kuma babu transfer ma ki bani wayar transfer ina dai zan sai in je in ci abinci. Ka ce ba taimako ka zo ne ma ba dan fashi ne kai. Ban gane fashi ba. Barawo ne kai dai kawai dan fashi ne. An ba yi maka ihun barawo ne ba za mu daina ta. Daga cewa zan fara kwace ban fa fara ba akan ki zan.